'Yan uwa abokai na wannan dandali, barkamu da wannan lokaci. Alhamdulillah Allah Ubangiji ya sake fito da mu bakin aiki wanda a yanzu haka muna kan dutsen Katamfe wato inda tashar Aso Radio da talabijin take a birnin tarayya Abuja. Kuma kamar yadda kuke hanguwa daga bayana za ku ga motoci da suke wucewa wanda wannan titi shine titin kubwa wanda al'umma suke shigowa daga sassa daban-daban na wajen birnin ta wannan bangare domin shigowa aiki ko kuma harkokin kasuwanci. Kuma wannan titi akwai al'umma daga sassa daban-daban na jihohi daban-daban da suke shigowa ta cikinsa ko kuma suke biyowa ta kansa domin shiga cikin birnin tarayya Abuja. Domin a fata dukkanin waɗanda suka shigo Allah Ubangiji ya ba su ikon yin abin da za su yi su kammala lafiya su kuma koma garuruwansu lafiya idan sun kasance daga waɗansu garuruwa suka zo. Idan kuma daga wajen birnin ne muna fata Allah Ubangiji ya mayar da su gidajensu lafiya. Mun gode kwarai da gaske.